ahlul baiti. Shiri ne da zai ringa zuwa muku da ranakun mako. Wanda zai dinga kawo muku hadisan manzon Allah wanda ya yi akan ahalin gidansa. Ku kasance tare da tashar UZ Channel TV domin faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma yuridullahu an yakum rijsa ahlul baiti wa yudahhirakum tadhhira. Al-hadith al-awwal. Hadisi na farko. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa da iyalan gidansa ya ce, wa ana tariku fikum sakalaini. Na bar muku nauyayen abubuwa guda biyu. Awwaluhuma, na farkonsa, kitabillahi, littafin Allah, fihi huda wan nur, akwai shiriya da haske a cikinsa, wa ahli baiti, da ahalina, uzakkirukumullahu fi ahli baiti fikum. Yana tunatar da ku akan lamarin iyalan gidana.